A bidiyo namu na baya mai suna Internet 001, mu yi magana kan adadin yawan mutanen da suke hawa intanet a faɗin duniya har izuwa a nan Najeriya. A yau mun shigo cikin kundin ainihin bayanin intanet ɗin ne da kansa. Idan mai tambaya ya yi tambaya ya ce, shin wai waye mai intanet? Amsan wannan tambaya a cikin kalmomi uku shine babu mai ita. Haka ne, babu mai ita. A farko dai wannan kalma ta intanet kalmar turanci ce kuma kalma biyu ce a haɗe. Wato interconnected network shine ya zama intanet a takaice. Farkon samfurin intanet ya zo ne a ƙarshen 1960 ta hanyar ƙirƙirar ARPANET, wato Advanced Research Project Agency Network, wanda US Department of Defense su ne suke zuba kuɗaɗe a cikin wannan project ɗin, saboda suna so kwamfutoci da yawa su sadu akan network guda ɗaya saboda su sadu da juna. A October 29, 1969, ARPANET sun isar da saƙonsu ta farko daga wannan kwamfuta zuwa wani kwamfuta. Ɗayan kwamfuta yan ajiye shi ne a lab na UCLA, watan University of California, Los Angeles. Ɗaya kuma an ajiye shi ne a can Stanford University. Kowane kwamfuta ɗaya girmansa ya kai girman wani ɗan ƙaramin gida wanda zai ishe mutum self-contained. Sai ɗayan kwamfutan suna so su tura saƙo zuwa ɗayan kwamfutan, saƙon kalman login kaɗai. Sai suka fara da tura letter L, suka ce, kun ga L? Sai wancan kwamfutan suka ce, mun gani. Sai suka ƙara tura letter O, suka ce, kun ga O? Sai suka ce, mun gani. Suka ƙara tura letter G, suka ce, kun ga G? Kawai sai network ya crash. Za mu tsaya a nan, ku biyo mu a bidiyo namu na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kar ku manta ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin namu, ku yi like ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi share saboda al'umma su amfana. Na manta ban ce ku danna ƙararrawa ba ma, sannan ku danna ƙararrawa.